nabi sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. ‘Ya'yan manzon Allah guda nawa ne? ‘Ya'yan manzon Allah guda nawa ne? ‘Ya'yan manzon Allah guda bakwai ne. ‘Ya'yan manzon Allah guda bakwai ne. Fatima, Zainabu, Ruqayyatu. Fatima, Zainabu, Ruqayyatu. Abdullahi, Ibrahim, Ummu Kulsum. Abdullahi, Ibrahim, Ummu Kulsum. Kasimu ne na bakwai a cikinsu. Kasimu ne na bakwai a cikinsu.